sayayya ya danno a wannan gari da zuwa wannan baki na abokan aikin su dan uwansu Nura Uruma. A tare da shi akwai matashin mawaƙin nan da ta zo ta rabuwa amma kuma wanda yake ta goma yana yi jikin tana ta gawar sutura ya shigo ga su tare yau ba su layin gwagware ni zaman su a tsare za su shuka wani ya zane su duk matsala hari girgiza tausaya mai fada da ido a marina zirgin da kalamuwa mai tsaro ba da mi bargo kaga jinkiya bi akwai manyan mutane a nan za a samu masu kana wani marmari abin da da kyau adamuwa ga musu ado ya fi damuwa ni kalli an wake dubuwa sannu za ku yi samuwa zuci ba mutum da rai da rabu kisa kuɗi ake goya domin mai barka da zuwa na musamman ga alhaji Nura Uruma wanda tana nan makwayo da ma'aiki ga maso yakin haƙi wata kishi kusan da ragarki amma shi wanki gargadi da mai kare ki sake ki je a baro ki baya albarkacin aure sunan ma'aiki mutaba masu tsaftace share-share amara suke doka kore hiran buki na farare